Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa ina nema da Allah a yi min partajen bidiyon nan, a yi min lakin bidiyon nan. Ni na analizi ne ban ce na wani ba, na analizi ne. Yan uwa ina ganin wasu yan uwa suna murna waɗanda ga ganin cewa wai ba su da daɗi da Najeriya, wai Amurka ta ce za ta kawo ma Najeriya hari. To ni abin da nake so mu fahimta, Najeriya da Niger uwa ɗai uba ɗaya muke. Na ɗai kenan. Magana ta biyu, wannan kuma ba haɗin Najeriya ba ce. Ba haɗin Najeriya ba ce. Najeriya wadda Tinubu ya ɗauka Najeriya can ne kudu, nan arewa, yadda ka san kana Niger haka nan kana arewa. Abin da nake so in gaya muku, wannan kada ku ɗauki haɗa wai Najeriya ce za a kai ma wannan haɗa, ba haɗin Najeriya ba ce. Duk arzikin da ka sani na ƙasa wanda Amurka ka so ko Faransa ka so duk ƙasashen Europe abin da suke so a Najeriya ga hannunsu yake. Waɗanda suka hana masu abin da suke so su ne ƙasar Niger da Burkina Faso da Mali. Su ne suka hana ma waɗannan turawa abin da suke so. Kamar ka ɗauki example. Yanzu in ka dibo nan ka taho Mali a ƙasar Murtani nan tun daga Ikaran aka ɗauko kayan hwada sai in ce Europe gaba da kayan hwada su biyo ta Ikaran a ɗauko da sunan Ikaran aka shigo da su ta Murtani a zo a yaƙi Mali. To wannan irin da ce ake son a haƙa wajen. Amurka tana neman hanyar da za ta shigowa da makamanta waɗanda za a yaƙen ƙasashen nan namu nan haka Burkina Faso, Niger, Mali. Kada ku dibi cewa wai a da Najeriya ake faɗa, wallahi ba faɗan Najeriya ba ce. Mu sa hankali, mu yi aiki da hankalinmu. Babu abin da yau Amurka gabi ɗaga Najeriya wanda ba ta samu. Babu abin da Amurka za ta ce za ta yi Najeriya wanda aka hana mata. Najeriya tana cikin hannun Amurka, yanda suke so haka za su yi. Ba da Amurka ake ba. Da ƙasashenmu aka so a yi wannan faɗan. Wannan duk abin da kuka jin ana yi ku sani kaya in sun shigo ba da Najeriya za a faɗa da su ba, arewacin Najeriya ne da mu za a yaƙa. Tana ganin yanzu abin da Faransa ka ɗauka arewacin Najeriya, Faransa ta yi kace-kace cikin arewacin Najeriya. Tana dibin ta hanyar da ita ma za ta shigo ta zo ta ɗebi nata rabo tsakanin arewacin Najeriya da cikin wajen ƙasashenmu a kawo muna hari a yamutsa muna ƙasashe su kwashi abin da suke so. Wannan objective nasu ya daɗe ba na yanzu ba ne. Amurka za ta unhwani da abun da za ta aiki da abun da nan zuwa shekara 10 zai iya faruwa. Za su shirye shi tun yanzu nan. To ubangiji Allah muna roƙo Allah ya tsare mu ga waɗannan shiri nasu duka. Dan kada mu dan Niger wai yayi murna cewa wai za a kama Najeriya hari bata shahe su ba. Da kaji an ce an kawo ma Najeriya hari, arewacin Najeriya ne aka kama hari. Arewacin Najeriya abin da shahe arewacin Najeriya zai shahe mu. Dan haka wannan sanarwar da aka ce shugaban ƙasa Abdurrahman Chani gwamnatin Niger ta yi pardon, wannan sanarwa da aka ce gwamnatin Niger ta yi in gaskiya ne dan ban da shaida, in gaskiya ne sun yi wannan sanarwa to sun yi daidai abin da ake yi. Kuma bayan sun haɗi muna so ubangijin Allah ya sa sun tanada abubuwan kammala wannan abin in Allah ubangiji Allah ya tsare in ya faru. Mu ce suna da kayan aikin da za su aikata abin da sun ka faɗi. Dan ƙasar Amurka ƙasa ce matsoraciya, ba wai tsoron haɗa ba, ita tsoron magana gare ta ba kamar irin Faransa bace mai arogan. Ƙasar Faransa suna da tsoron magana. Duk abin da magana za ta yawa a kan shi ba su san su. In ma za su yi haɗa a ƙarƙashin wasu na za su laɓewa su yi. Kenan idan aka ce an masu abu guda wanda duniya za ta faɗi to za su iya su ɗan jayi. Saboda haka muna roƙon Allah ubangiji ya tsare ƙasashenmu, kada mu sa cewa wai da Najeriya za faɗa, wallahi da mu ne za a wannan faɗan. Muna roƙon Allah ya tsare. Suna dibi duk ta hanyar da za su yi na su shigo da ƙasashe. Na ji ban shaida ba an ce Chad sun ruhe iyakarsu da Najeriya. Duka wannan magana su ba suna da labarin abin da ake ciki. Da haka ƴan uwa Allah dai ubangiji ya tsare, ba mu addu'a wannan ranar ta zo, amma muna roƙon Allah ubangiji ya sa shugabanninmu su ɗauki kwakwaran mataki wanda za su tarwa waɗannan abubuwan. Salamu alaikum.